عليكم في الدين من حرز ملة أبيكم إبراهيم. wata fadakarwa za a yi game da mata da suke sa matsatsun kaya da suke matsi jikinsu su bayyana al'auransu musamman a manyan makarantu na game da sakandare kamar jami'a da sauransu. Fadakarwar da zan yi musu a takaice abin da ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayakunu fi akhir zaman nisa'un kasiyatun ariyat, a ƙarshen zamani za a samu waɗansu mata suna yawo ga tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Ibn Abdul Bar wajen fassara wannan hadisi yace tufafin nasu bai rufe al'aurarsu ba. To dukan tufafi kuwa yakan zanto ya cika sharadi na hijabi in ya zanto wadatacce ta rufe ko ina a jikinki in banda tafin hannu da kewayen fuska. Duk wanda zira'in hannunta yake waje, gashin kanta yake waje, wuyan ta yake waje, ƙaurin ta yake waje, ma'ana a tsirara suke tafiya kenan, ta suna cikin kasiyatin ariya. Ha kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace tana cikin kasiyatin ariya. Ga ta tufafi amma tsirara suke dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Ha kuma idan tufafin ya zanto yadin da aka yi shi ba mai gaman mai saka bane, mai shara-shara ne ta yadda ga yadin amma kana ganin abin da ke ciki, tana cikin kasiyatin ariyat. Ha kuma idan mace ta sanya turare ko mai shafawa mai kanshi, wannan kayan an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatin ariyatin din sai manzo Allah ce il'anuhunna fa innahunna mal'unatu, ku tsine musu domin su din tsinannu ne. Aikin ba karfi bane ba. Sai kuma yace wallahi la yajidna rihal janna, yace wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, tare da cewa kamshin aljanna ana jin shi tun daga